Sunana Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihannur. Wani tsiro ne ba magani ba, saboda akwai waɗansu abubuwa da suke wakana a social media. Wani lokacin ka kalli mutum ka yi dariya, wani lokacin ka kalli mutum ka yi jinjina, wani lokacin ka kalli mutum yayin da yake ainihin wato furzazo a ni'imar da Allah ya yi masa, isan ya ka zubar da hawaye, wani lokacin ya baka tausayi, musamman a ɓarayin mu masu fito da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Ina nufin waraka daga itatuwan da ke kewaye da mu. Shi yasa naga ya kamata na ɗauki wannan maudu'i mai faɗin gaske, wanda ba na jin guntu ne, maudu'i ne mai tsaho, wannan zaman ba zai ishe mu ba. Shi yasa muka ba shi take na wani tsiro ne ba magani ba. Dalilin da isa na ce wani tsiro ne ba magani ba, ya kamata na faɗi wannan maganar. Masu magani sun yi yawa, to amma yaya za mu daidaita al'amarin, mu wayar da kan masu ba da maganin, mu wayar da kan masu shan maganin, da masu ba da maganin da masu shan maganin, dukkaninmu ababen tausayi ne. To amma a nan zan iya cewa faɗin Allah, in ka dubi suratul Ankabut 43, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ina cewa bismillahir rahmanir rahim, wa tilkal amsalu nardibuha lin nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Da na ce wani tsiro ne a magani abu jayayya, amma shi wannan kwatankwacin duk abin da za ka buga wani abu na misali, wato kakan koyi al'adar Allah. Idan aka faɗo wani abu wanda ya zama wannan abin wato ya gigita kwakwalwa, to sai a ɗauki misalin sai a ɗora shi ga mutane, kamar yadda Allah ya ce wa tilkal amsal. Duk abin da Allah zai faɗa misali ike yi, na raribuha ice wannan misalin na raribuha sai ya ce linnasi, ya sanya shi ga mutane sai ya ce amma wa ma ya aqiluha, ba mai hankalta da misalin da Allah ke bugawa, sai ce illal alimun, sai wanda aka bawa ilimi. Can kuma ya ce a cikin suratul hashar, wa tilkal amsalu nardibuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Wannan misalin muna buga shi misali ga mutane da su ce la'allahum, watakila su mutanen yatafakkarun, sa yi tunani. To ni ma na ce al'ummar ta yi tunani akan wani ɗan tsiro ne ba magani ba, ko kuma wani tsiro ne ba magani ba. Ɗauko surata Ali Imrana 12, inda Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Sai ce allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqata hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, haqiqa iktilafat a khalqis samawati wal ard, samuwar wato halittar sammai da ƙasai, wa iktilafil layli wan nahar, saɓarin dare da rana, sai ce la ayatin li ulil albab. Wannan wata aya ce, amma sai ya zaɓe wasu al'umma, bai ce ulil aqal ba, sai ce ulil albab, ga ma'abota kaifin hankali. Suwaye masu kaifin hankali? Waɗanda suka sha madarar ilimi
su ne masu kaifin hankali, musamman waɗanda suka tsaya akan bautar Allah. Amma sai ya siffanta su yace to ulul albab su ne allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, su ne waɗanda suke ambatan Allah a tsaye, a zaune, a kashin gide. sai ya ce to su ulul albab su ne waɗanda wa ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ard. In kana so ka zama daga cikin ulul albab, ma'abota kaifin hankali, to ka zama ma'abocin tafkir. Inda ya faɗa wa tilkal amsal narribu halin nasi la'allahum yatafakkarun. Kaga kenan ana so ka zama mai tintintini, mai tunani, mai kutsawa, mai bincike akan abin da zaka fito da al'umma su amfana, dan ba wani da Allah da wasa. An fahimta ko? Sai ya ce ainihin wato wa ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ard. Sai ya ce rabbana ma khalaqata haza baɗilan. Wato duk abin da zuciyarsu ulil albab ta yi tsinkaye na abin da Allah ya samar da shi, da abin da idaniyarsu ainal mujarradi, idaniyarsu ta kwakwal wato ta gani ta tsinkayo musu, da kuma ainar rahmatun rabbaniya, wata idaniya ta ubangiji wadda ba irin taka ba, kuma yake tsinkayar da wanda ya so ta ɓangaren wahayi guda biyu, ko dai a yi masa wahayi na turan mala'ika, ko kuma a yi masa wahayi na ilhama. Da ya yi abin sai ka ga Allah ne ya nufa ya yi, kamar misalin wahayin da Allah ya yi wa mahaifiyar annabi Musa. Ɗauki wannan yaron, sashi a ainihin sunduki, ɗauke shi ki sa shi, in kin sa shi a sundukin, jefa shi a ruwa. In kin jefa shi a ruwa, kyale shi shiga kudurar Allah, zai zama mafita, kuma zai ta faɗa hannun shi maƙiyin wannan halittar, kuma maƙiyin Allah, kuma ya rayu izo ya yaƙe shi, kuma ice nasara. Haka ta ɗauka, ba wahayi aka yi mata na mala'ika ba, a'a, an mata wahayi ne ta yi kaza, ta yi kaza. To haka Allah subhanahu wata'ala ke yin wahayi na ilhama ga ma'abota kaifin hankali, waɗanda suka tsaya tsayin daka akan bautar Allah da kusanci ga Allah, da san su nalubo wa al'umma mafita su zama sun rayu. Shi isa na ce wani tsiro ne, wani ɗan tsiro ne ba magani ba. Shi tsiron kai kake ganin sa ciyawa, kai kake ganin sa ainihin wani abin da bai ma kamace ka ba, har ka iya girbewa ka zubar. Ka san abin da yake a lokacin da kake girbe shi. Ɗauko ainihin wato suratul rahman, Allah subhanahu wa najmu wa shajaru yasjudan. Duk lokacin da zaka ɗauki wani ɗan tsiro, wan najmu, ka san najam ba tauraron sama bane a gurin, tsirrai ne ma'abuta yaɗo. Wa shajaru, da tsirrai waɗanda suke kan maƙyangyamarsu manya, sai ya ce yasjudan. Me suke yi? Suna sujjada da tasbihi da godiya da tsarkake ubangiji a duk yayin da ka gansu. Sai ka tsaya ka yi tunani, abin da yake tasbihi da sujjada da godiya ga Allah, sai ka tsinke shi, wannan abin ne zaka ce bai da amfani, ka mai da shi ciyawa? Dabban ma idan ta tashi da safe, idan da za ku saki dabbobinku a guje su shiga cikin gonaki, wallahi ina tabbatar muku sai sun fara cin magani kafin su kama cin abinci. Duk dabba da ka sani, da za ta tafi tiriyan ka sake ta da safe, za ta je ta ci maganin da idan ta ciwo guba, wannan gubar za ta iya ainihin ba ta gudunmawa. To ka ji na ambaci guba, sai ka ce to malam ya ce babu tsiron da bai da amfani, ya kuma wannan guba ce in ka ci za ta kashe ka? Ka san akwai abin da ake kira internal use and external use. Abin da za ka yi amfani da shi wanda za ka ci ya maka amfani, da kuma abin da za ka yi amfani da shi na waje ba ci kai ba. To shi wancan mai gubar kenan, ashe in ka zo kana da ilimin sarrafa shi a fatarka, duk wani tsiro da zai fito maka, ko kurji ko kaikayi ko raɗaɗi ko duk wani skin disease, ashe wancan gubar za ka iya amfani da ita a fatarka idan kana da ilimin, kuma ta baka gudunmawa. Sannan ita kanta gubar ana ci, ta yaya ake cinta? Sai da ilimi.
kul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lam. Wannan shimfiɗa nake dan a gane cewa duk wani abin da zaka iya tsinkaye a kansa na tsiro, to a lokacin ma da zaka gan shi Allah subhanahu wataala sai ya tsarkake shi, sai ce wan najmu wash shajaru yasjudan. Kaga kenan wato tsirrai masu yaɗo su ne najmu, wash shajaru tsirrai masu tsayawa da maƙyangyamarsu haka, wanda suke da jijiyoyi da jiki, misali kamar ka ce in ka ɗauko najamu sai ka ce kamar dangin nau'in su gyaɗa, dangin nau'in su wake, kaga yaɗo suke. Duk abin da zai baza ganyensa ya yi yaɗo shi ake kira najamu. Amma shajaru abin da zai fito zama ya haɗa ice, ya yi ganye, ya fitar da ainihin wato ‘ya'ya, to a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan su ne shajaru. Sai ce to da najamun da shajarin dukkaninsu yasjudan, sujjada suke yi da tasbihi da tsarkake Allah, godiya ga Allah. Sai ka zo kaga wannan abin da zaka ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, fatabarakallahu rabbul alamin. Da haka abin da ake bukata a nan, ka zo kan ba da magani, ka zo ka zama likitan gargajiya, to ka ji tsoron Allah, ka nemi ilimin da za ka ba wa al'umma magani su samu waraka. Akwai yadda za ka san tsiron, akwai yadda za ka iya haɗa shi kansa kwatankwacin kwantiti ɗin tsiron, akwai yadda za ka dubi gangar jikin da za ka bayar, akwai cutar da za ka bayar da tsiron a kanta, shi kansa tsiron ka san tasirinsa. Akwai abin da ake kira spare herbs, shine mataccen magani, yadda za ka san wannan matacce ne a ganin launinsa, a ganin ɗanɗanansa ko a sansanansa. Don haka babu wani tsiro da bai da amfani. Shine cikon kalmar can ta subhanaka, can da Allah subhanahu wa ta'ala rabbana ya ce ma khalaqata haza batilan, ba abin da Allah ya halicce shi dan wasa, bai da amfani. Babu wani abin da Allah ya halicce shi bai da amfani. Wane ne ya ce babu abin da ya halitta bai da amfani? Wallahu, shi ne Allah. To shi isa na ce babu wani tsiro da bai da amfani. Dalilin da ya sa na fito na faɗi wannan magana, akwai masu duban al'umma su ce kaza magani ne, kaza magani ne, komai magani ne, wannan tumatiri magani ne, tattasai magani ne, attaruhu magani ne, albasa magani ce. To shine na tambaya, wani tsiro ne ko ɗan tsiro ba magani ba? Gaskiya ne magani ne, amma bai bayar da maganin ya san me Allah ya ajiye a cikin jikin maganin. Saboda me, duk inda kaga wani documentary za a ce a ajiye takaddu rubutattu dangane da ajiye wa 'yan baya su gano me ake kira da amfanar da 'yan baya a rubutu musamman na magani, tafi binciken history na tarihin annabi Sulaiman ibn Daud. Annabi Sulaiman dan Daud shine wanda Allah ya bashi iya magana da kowane abu a doron duniya. Haka yake ɗiban sahabbansa su shiga cikin daji, ya taɓa tsiro ƙarami ko ya taɓa itaciya ta tsaka-tsaki ko ya taɓa babban itace. Ya sunanka? Ice sunansa kaza. Sunanka kaza. Wace iriyar rayuwa kake yi a nan gurin? Ice ina yin rayuwar da zan samar da ƙarfin zafi ko kuma in samar da ƙarfin sanyi. An fahimta ko? Sannan ice to menene abin da ka fi bukata a kan kaka? Sai ce ni tsiro ne wanda na fi bukatar sinadari kaza a ƙarƙashin ƙasa, ni jikina ya fi yawan sinadari kaza. Sai ce to wannan sinadarin da kake ci mai amfaninsa? Sai ya ce saboda matsala kaza, ina tara shi a jikina ne don larura kaza. Kaga kenan shi tsiron ya faɗi mafi quantity, a ce percentage ɗinsa 65 ko 90, ko a ce percentage ɗinsa 25 ko percentage ɗinsa 30, sai ya gaya wa annabi Sulaiman. Sai annabi Sulaiman sai ya ce da sahabbansa ku rubuta
ba don komai ba don ku ajiye tarihin da za a duba a gano al'amari yana da amfani. Idan ka ɗauko annabi Adamu alaihi salatu wassalamu shine farkon halittar ɗan adam, an ce kafin shi akwai waɗansu, amma ni da nake magana da ku da kuke sauraro na ba ku da dangi da waɗanda suka gabaci Adamun a tarihi in akwai, sai dai ya ce kai ɗan adam ne, don haka ba wanda muka sani sai Adamu. To shi kansa annabi Adamu alaihi salatu wassalamu shi ya fara sarrafa magani kuma ya ba wa kansa da kansa wato sirrin magani. Malaman kimiyya suka ce a history ɗin annabi Adamu alaihi salatu wassalamu jikinsa ne ya ɗauki wani yanayi, wasu suka ce kamar ƙyasbi discoloration, fatarsa ta canja saboda tsawonsa, rana ta taɓa shi. Allah subhanahu wataala ya yi masa wahayin itacen zaitun, haka kuma Allah ya umarce shi ya ɗebo 'ya'yan zaitun ga yadda zai yi ya sarrafa shi ya matsi mansa ya sha ya shafa, haka fatarsa ta zama kal. In muka ɗauko history na annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, na taɓa ba da wannan tarihin cewa lokacin da annabi Nuhu ya ɗauki al'ummarsa su ne amfani da unsur wa madatul kimawi a magani, ina nufin chemicals and elements, sinadaran ƙarƙashin ƙasa. Waye ya fara amfani da shi? Annabi Nuhu ne alaihi salatu wasalam. Kwalli da kuka sani, lokacin da annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ɗauki al'ummarsa a cikin jirgi, bayan sun sauka idonsu ya saba da ganin ruwa, suka roƙi abin da idonsu zai saba da ganin komai. Allah ya masa wahayin a cikin dutsen nan judi fasashi, a cikinsa akwai wani dutse mai kyalli, ba ƙasa ba ne, ɗauko shi murza shi su dinga sawa, shi ne ainihin kwalli da kuka sani. Haka waɗannan al'umma suka sa kwallin nan idansu ya buɗe. Don haka a yanzu abin da za mu iya mai da hankali a kansa shine su masu maganin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu zatal akmam wal habbu zul asfi war rayhan, sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikum tukazziban.